Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada. Kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha mu mai albarka. Inda har kullum wannan tasha ta saba kawo muku fitattun labarai. Yau ma ta hango wani labari da Atiku ya fito yana yi wa Bola Ahmed Tinubu gargaɗi a bisa wannan mulki da yake gudanarwa a ƙasar Najeriya. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alama ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Inda Atikun ya fito yana cewa ya kamata a ce talakawa sun farga sun fito sun nuna baƙin cikinsu akan wannan mulki da Bola Ahmed Tinubu yake musu na kama karya. Inda abin da ya sa yake cewa wannan mulkin na kama karya ne, ya za a ce tun bayan hawan Bola Ahmed Tinubu ba wani abu da aka samu sauƙi sai ya ƙara harhawa. Inda Bola Ahmed Tinubu ya fito yake cewa ya kamata a ce mutane sun duba ba wai hawa mulkin ne aiki ba. Dama tun kan na hau tsohon shugaban ƙasa ya riga ya tsara bajet ɗin abin da zai faru sai shekarar bana nake tsara nawa, kuma insha Allahu za a ga sauyi da zarar na fara gudanar da wannan bajet nawa.